So da zuciya, so da zuciya, ya bi da ciki da bargo da hanta. Zuciya ta aminta da kai. Gaskiya ne. Kuma ina son ka. Kawai babban ƙalubale da nake tattare a gidanmu, babana ba zai yarda ya aura min wanda ba zai bar ni in ci gaba da karatu. To ke banda abinki, ai in dai maganan karatu ne na gaya miki ni ba ni da matsala. Tunda kin ga iliminki, ai kamar ilimin ƴaƴana ne da kuma ilimina ko ba haka ba. Saboda haka in dai wannan ne ni ba ni da matsala. To shi kenan. Tunda ka amince, zan gaya wa abbana sai ka turo magabatanka da 'yan gidanku. Kin ga kuma ni ma da na ji daɗin haka. Haka sai in gaya ni na samu mijin aure kawai. Haka ne gaskiya ne. To shikenan ni zan ƙarasa ko? To shi kenan. Idan na koma gida zan kira ki. Ka ce da aka kira ni. Insha Allah. A'a Haidar. Sai ka zuwa yau. Habiba. Ya ne? Wallahi lafiya ƙalau a gida. Ya gida ya sumo. Lafiya ƙalau. Ina ta waitin ɗinka. Ni bai tunanin ma aka zo ba wallahi. Kuma kin san da ban sawa miki alƙawari ba. Allah sarki ya yi da ka kawo min littafin na wallahi kamar ko ka san note ne da ni sosai. Ayya, sorry. Ko yanzu in taya kin? A'a ni ba sai ka taya ni maka tafi gida ka huta ni ma in je in taya ni har in bacci. Haka ne. Shikenan. To na gode ka ne da gida. Baba. Baba zuciyata ta aminta da shi. Shi ma na san zai yi rayuwa da ni baba. Yanzu amincewar ka nake bukata baba domin ka saka min albarka a cikin rayuwa. To, amma dai kin san sharaɗi na akan ki. Cewa duk wanda zai aure ki to fa sai ya bar ki kin ci gaba da yin karatun ki. Baba na sanar da shi. Na faɗa mai ya daɗe da sanin haka. Ba shi kenan. Sai ki gaya masa ya turo iyayensa. Iyayensa sun daɗe suna neman goron gayyatar ka. Ni nake ba su wanda ke faɗa mai. Amma tunda aka ci baba za a gaya mai. Suna neman goron gayyatar ka insha Allah. Ki gaya masa cewa na gayyace su ya turo iyayensa a tattauna a yi magana. Allah ya miki albarka. Amin sama. Allah ya miki albarka ana. Ba bari in je makaranta. To ba ku ba da lafiya. Allah ya miki albarka. Allah sarki wannan ita ke kaɗai ce ƙwal ina alfahari da ke kuma ba zan ƙi biya wa zuciyarki abin take so ba in Allah ya yarda Allah isar mana mai kyau min a da lafiya Allah a da lafiya Allahu akbar. Dan Allah ki fito da wuri na san ki ba kya shiri da wuri a zo a yi ta jiran ki bai fito ba. Insha Allah kar ku damu wallahi ku bari sai na riga ku shirya da su. Kamar gaske mun je gani. So da zuciya ya bi da ciki da bargo da hanta. Alaikum salam. Kin ka so? Wallahi tallahi ai tunda kika ce mu akwai wani muhimmin magana shine nace bari in maza in zo. To albishiranka. Sai kin faɗa. Abba na ya aminta da maganar auren mu da haka sai ka faɗa wa iyayenka saboda su zo su tattauna. Kai alhamdulillah wallahi sallahi. Kai na ji daɗi wallahi. Alhamdulillah. Ka san abba na idan na aure sai na ci gaba da karatu. To ai ban da abinki dama na gaya miki in dai karatu ne duk wani mataki da kike bukata ni mai ɗaura miki gindi ne wajen ganin kin kai wannan matakin. Ai karuwan mu ce gaba ki ko ba haka bane? To kin gani
Amma na ji daɗin wannan labari sosai wallahi tallahi. Kai alhamdulillah. To ya karatun? Alhamdulillah. An dawo? To san da zuwa. Ki ce mun komai ba. Zan ce To ai masoya da yawa a gasa hira ne. a duniyar nan ina alfahari da kai yadda baka tunani. Kamar yadda nake alfahari da ke kenan. Kina ne? Ba wuce ba? Wallahi ba wuce. Wuce kawai. Ba wani wuce. Lafiya lau ya hau. Allah ina babanki? Yana ciki. Okay, yana ciki? Okay, Allah call me. Okay, thank you. Ana sallama da ni? Barka dai. Good evening. A evening. How? Yalla bai da kanka maimakon ka ce ka rubuto min takarda in je har ofis in same ka yalla bai da kanka. Aha, ai abin ne. Lafiya dai. To, lafiya amma ba lau ba. Ita ko dai ba laifi ta a makaranta ba. In ba ta yi laifi ba ya kai za ka yi mana laifi. Saboda Allah yanzu a ce wannan yarinya lokaci guda za a yanke mata karatu. Ai kamata yi yadda ta fara karatu take da kokari take da hazaƙar ɗaukar na ɗaya a makaranta. Ya kamata a ce ta mai da hankali wurin karatun in ta gama karatun ta yi digiri ta ƙara digiri in auren za a yi ai sai a yi. Ai yalla bai abin da yasa nace zan mata aure sakamakon ina da sharadi na akanta. Duk wanda zai auri yar wajena to sai da muke alƙawari da mai auren ma yace zai bata ta ci gaba da karatu. You are welcome. Welcome. That is good news. Yawwa. That is good news. Wallahi wannan shi ne dalilin da yasa ba ga ce za a yi aure amma za ta ci gaba da makaranta. Okay. Saboda mun ka san yawanci duk irin wannan da ban fiye shiga irin wayannan maganganun. In dai na ga yarinya tana makaranta ta ce za ta yi karatu ko sai dai abin yakan bata min rai. Amma kuma ban taba bibiyar lamarin sa. In Allah ya yalla bai wannan duk ba ta faru. Mun gama da shi da iyayensa an yi rubutu akan cewa za ta ci gaba da karatu Allah ya yarda. Bijahi Rasulullahi. Kuma ina son abin da ranta yake so na gana ba ta saboda a samu sukuni. Na gode yalla. A wannan shi dan wannan ai Allah ba matsala. No problem. Na gode sosai. Thank you very much. Thank you. Masha Allah. Thank you. Sauka lafiya. Yawa. Sauka lafiya. You are welcome. Insha Allah sai gobe in ta zo makaranta. Sannu. Ya kike? Ina Ki daina tsugunawa. Ai ba komai. ai dole in tsuguna. Ni da ke ai mun zama ɗaya a makarantar nan. Tunda ni ina son in ga mutum yana kokari a makaranta. Kin ga har da akwai abin da na to miki da shi. Wata alawa ce. Daga Saudiya aka tawo ta. Dai ba kiki ba. Yawwa. Kai. Alhamdulillah.
Allah ya miki albarka ƙara juya ta da kyau. Kai yar baba yaya haka. Kai kina da kokari. Allah miki albarka. Amin. Kai karatun nan naki. Ki mai da hankali gurin karatun nan naki. Karatu shine komai a wannan makaranta. Yadda Allah ya yi ki haka ga kyawu ga karatu. Aikin ga Habiba, wai da Allah ya tsakaninki da principal. Me ka gani? Gaskiya abin da kuke ke da principal gaskiya bai dace ba, bai cancanta ba, ba zan boye miki. A matsayinki ni amace, kuma karamar amace wacce take karatu, bai kamata ba. Naga kuna aikata wasu abubuwa da ba su kamace ki ba. Haidar da ka zaka ji. Ba wani abu tsakanina da principal. Ni na ɗauki principal ne a matsayin shugaban makaranta kuma a matsayin abba na, amma ni ba wai akan wani abu. Haka yake ce? Gaskiya na gaya maka. Dakata, za ki karɓi furen soyayya nan ko ba za ki karɓa ba? Yes or no? Ka fita daga rayuwata na gaya maka. Don Allah ki fuskance ni. So da zuciya ya bi da ciki da bargo da hanta.